ta annabi ta annabi ke kina nan ma karanta kwamen kike baki san halin da ake ciki ba yanzu ko ke baki sani ba kawai kice min baki sani ban baki labari ba shi ne ce me ya faru to wallahi ina zaune wallahi ka tura min wani live da aka yi wallahi na ga sob a cikin sabulin yawa sob na gani a cikin sabulin suna magana wallahi bayan sallah sai kin sha duka me sob a sabulu ne ka sob to ki ne kawai kin gane wai kana nufin anti mai saba sabulu kana nufin anti mai saba sabulu ita wai me ba ka faɗa min ji wallahi wai bayan sallah sai sun zo da mata musun sun zane ki to Allah sai su ji ba da ka bari ni a good evening ne da za mu haɗu da su a ina za mu haɗu ai baka sani ba wani abu ba ina jiki ai duk wannan kazafu da ta mun da ta zo kuma ta ce in yafe mata na yafe mata ai na kin bari mu haɗu a duniya ita ta san ban taɓa haɗuwa da ita ba ta yi ai shi yasa ka gane a rayuwa akwai halin samha guda ɗaya da yake burge ni sama ya mino sai maka da girman Allah in ka mata na ɗaya ba a na biyu da ita wallahi san da ta gama cin mutuncin samha take kiranta da suna wai uwa ni uwan gane amma ka san anti mai saba sabulu saboda bata da kunya ka san me ta yi me ya faru zuwa shagon sama ta yi siyan kaya samha banza da ita ta yi to ai ba ita kadai nake ji miki ba ita kallo bata ishe ta ba ka san me ya faru kuma a'a ai da kin an ce maka mutum tsinanne ne abba tsinanne ne wai sai ta kara koma social media kuma tana bule dinta wallahi samha banza da ita ta yi to ai abin da nake ni ji miki ba ita kadai ba ce ba ita da gingimari ne naji suna mitin wai kana nufin gingimarin mai shan rufaida ya godinta da kanta ban gane ba baka gane rufaida ba ka san ana azumi mu dai ku yi hakuri bayan azumi za a muku dalla yanzu ana din saka ya kalman gingimari mai shan rufaidanta da kanta to ai abba bari in gaya maka in dai har hakan ta kasance to gaskiya akwai bakin uwa a kaina sai da ba da alfahari mutanen da ga tsinuwan yan gari a kansu ga la'antan Allah ga tsinuwan iyaye in zo in haɗa kashina da su gurin zuwan su fa da baba gurin zuwa na da bai ni fa ku sadi skincare nake zuwa shago na ina kasuwanci a koda yaushe su kuma sun mayar da private part din su event center shi yasa fa har wannan siraitin su ya fito sai da har gidan nan za su zo fa su zane har gidan nan ai ko da na harbe kafin lafiya kula ba kai ba ku wasa da Allah har gidan nan me kudi shege ne Allah ya bindiga ki albarka ai na rantsa saya idan ana musu CCTV bindiga da insecurity ne ka haskata amma CK mara tun daga waje Allah tun daga waje wai a ce hakan it will not even happen kawai da wace ne ake ka gane wallahi na rantsa maka da girman Allah da na karya gaban ya da na karya gaban ya Allah ka ban azumi ne a baki ba wallahi alazim idan ban karya kafan karuwa ba to ban cika Halimatu ai ni kai na ji abin ya ban mamaki duka ka san dai duk duniya bani da gurin zuwa daga gidana sai office ina ba gaskiya na sani wallahi ka gane ko na sani to ai me yi baya fada gaskiya ne abba gaskiya ne sannan in su jahilai ne gaskiya ne ilimi muke ya kansu gaskiya ne abban yarinya ta kuskura ta zo min gida gaskiya ne ko yarinya ta kuskura ta zo min office ina to na rantse maka da girman Allah sunanta sorry nickname din ta dai dan billahi lazi sai na harbi kafan karuwa inna lillahi wa inna ilaihi wallahi tallahi abba saboda wai ni ma an ba ma zancen banza ba ni yar good evening ne da zan hadu da su ko sun taba kallo na ina zuwan joint shekara ta 6 a cikin garin Kano babu dan zaman joint din da zai ce ya san Sayyida Sadiya Haruna babu dan zuwan club din da zai ce ya taba haduwa da ni wallahi babu shi duk duniya na sani hanyar jirgi fa daban hanyar su daban gaskiya abba bari in gaya maka sabon depression su ne ya tashi ka san da su da mutattu
babbancin mutattu an binne su a kabari ne, su rayuwa suke a cikin mu amma wallahi ba rayayyu bane, saboda na rantse maka da girman Allah 'yan duniya sun riga da sun kashe su ta ciki, kuma ni da ayi min irin wannan kashewar ta ciki wallahi gwamma Allah ya ɗorai na an yi min sallan gawa an kai ni kabari na. A rai ne da daɗi, gara dai ki koma Kwatano da zama. Sai ta sha magani tana barci, ka san wani irin magani ne? Inna lillahi. Kodi. Saboda da azumi a bakina ba zan mata sharri ba, da kanta ta taba kira na wadin siyo mata kodin shi kano be able to sleep. Nace ni yi shiru ina bidiyo, nace ni in taya mai barna, God forbid bad thing. Abba she suna faɗa ne don su ji daɗin bakin su. A ce wannan gidana da nake ciki. Na halalli na mai beni ukun nan ina kallon karuwa tun daga CCTV camera za ta zo min gida. Ka gan dai azumi ne a bakin mu za mu kai 5 insha Allah ko? Na rantse maka da girman Allah idan ban bindige kafan yarinya ba to ban cika Halimatu Sadiya Sayyada Sadiya Haruna yar gidan Baba Haruna AKA uwar murudai AKA Maman Khadija AKA matar Oga sai da ki yaji na Allah da Allah idan na fahimce ki nima da nazo miki da shi nazo miki da zancen maka kuke I will slap you because of this thing. I no get sense. Bring this wai idan a turanci aka ce ai dai ma me kenan